gadara. Zan yi waƙar amarya da ango, kun ji sunan su Isaka da Sara. Nai shirin taya murna a gare su, sun yi aure sun nata na biyu. Riko da shegun me ya zamto akida, Isaka ango yau dai ka ciri tuta. Kaya aure da amaryar ka Sara, yanzu ka huta zaman benci na fada. Tunda dai ga amaryar ka a ɗaki, a tara kullum na san za ku yi tari. Amarya yar lele ki masa biyayya, ki ban aron kunnai zan miki nasiha. Aure ibada ne a cikinsa da riba, ya ta kirki sannan ga tarbiya. Ki masa girki ango ya yabe ki, ki mai kala mai har ki shi ya dara. Sara amarya da Isaka ango, kun wuce tsara ai dole na furta. Yanzu abokan ango gunku na juya, Nasir babban abokin ango ne. Aure na Isaka shi kai jigo ne, Ismail al'amin na nan zaune. A yabo na dole ne in gaida ku, ku yi murna Isaka yau dai ango ne. Adnan da Latif ban manta ba, kun nuna mar kauna san ba kyashi. Aure na Isaka da ku aka daura shi, Sara amarya zan so ki kishi shi. Isaka a kullum ya kula da hakiki, share hawaye bar kukanki da kwalla. Isaka yana nan wa ma za ya taba ki, amarya kawayenki da su zan farawa. Sai ba tana san ki da ke ba ta gaba. Sara ta ce na zuba miki baiti na, Jamila kawar kin gawa za ya raba ku. Fatima Zara ma tana nan gefen ki, har da nija a murna ta taya ki. Kar da ki manta su da kin je ɗakin ki ba su kulawa sosai ko a waya ne. Kuma kar da ki ɗau shawara kar a ziga ki tsaya a gidan ki na aure na fi kauna. Jafar ne na annabun ba na zamba, waƙar biki miki